Ababa ka yau shi yana ka gane yau sin din mu abin da yace bala za a ga ka zauna akan taya haka nan an taka kafa ka gwiwar ta tabo kasa ka gane bala hakuri za kai mana mai kyau shushe yana ka gane on action ina ce action so nake ka taka kafarsa aji ta ce bas nan ya taba kasa ka gane mana aiki mai kyau zo bala ka gani bala ya muke haka da kai kullun kaman ba jarumi ba ka ringa guduwa ka zo aikin nan zami kamar wani ina zuwa yawa ki jawo ta nan ka gane bala ayyuwan jarumta wannan yayin budurwarka ce ka gane yayin budurwarka ce ta zage ka shine kace kai sai ka karya kafan kama da yau shine zaka sa shushe yana ya taka kafa ka yadda sai ta aji karar ta mun muke so mu ji bala zauna cameraman zo ga inda aka yi mana focusing anan haka dan zauna anan sai ka samu mana inda za a ji karar inda za a taka ka gane kafan balan inda za a taka mu ji karar ta ka gane sosai lashi kai kuma ana taka kafan bala sai ki irin yiwun nan kai ko bala ka dage kai mana kokari so muke mu ji kafan ka ta ce kas ka ga hakuri za ka yi bala ka zama gurgurba daukan kafa kullun sai an sha wala bala zauna mu je ka zauna mi sauri mu tashi zauna bala kan mi losing light bala yau zira kafar ka to zira dan matso gwiwar nake so fa a taka ta ce bas bala dan matso yawwa shi na one ya jinyi bala mu da muke so mu ji kara an ce bas kuma sai ka janye kafa haka ne kacewa bala kafar ka ce fa za a karya ta bala ka dawo bala a gidan yawwa a gidan su budurwar ka aka ma laifi shine za ka karya kafan ka dan mado daya yace bara in yi focusing camera bara mu break yawwa mu je on action bala on action kawai sai ka dan tura gaba shi kuma sai ya taka mu ji karan mu ji bas din ka gane bala kai mana mai kyau wannan kan me losing life yawa let's shoot action ayo